so samu a daura mana aure mu more rayuwa. Zaɓi shi na zaɓo mu yi rayuwa. Kilograms of cough syrup containing codeine worth 4 million naira. In research, and this figure has arisen, clear to us in July 2018, that the research work about the system of tramadol and cannabis now is 21 million naira as a published daily trust. Wow. Now we can begin to imagine how widespread the abuse of drugs is. It is also quite unfortunate that this left women out. So unfortunate. I can't even believe women take drugs. The development of the society lies in the hands of the inhabitants of the society. When these inhabitants are intoxicated, their development is impeded. Therefore, in essence, the premise that this society is pleased of drug abuse in order for you to move forward. At this point, I would like to lay emphasis on the issue of anger as one disastrous effect of drug abuse within the migrant society. Consuming drugs abusively makes one hungry for more and was uncontrollably angry. Controllable anger is a negative pattern that causes one to make mistakes and leads even to the strongest bones to fall apart, leaving one alone and miserable. When our youth are constantly angry, then this is highly unlikely that we will progress. It is high time that we step up our game against the plague of drug abuse within the state, geopolitical zone, and the country at large. Ba a tabbatar da kawai ba a Najeriya gaba daya. Ya kamata waɗanda suke wannan hali su san cewa wannan cuta ba ƙaramar cuta ba ne, kuma ya kamata a ce mutane sun haƙura, especially youth ɗin ko muna so ko ba masu mu ne ba ma manyan gobe mu ne manyan yau. Da abubuwan da ya ba su kamata ba. Inda a wurin muka yi shakawar insha Allah za mu gyara ta kokarin domin kuma wa ba ta ku da kuma domin mu taimaka miki wajen ganin an kawai waɗannan abubuwan da suke faruwa. A wannan yadda aka gama ya kamata mu zo mu ci da wannan taron.
karki kau da kanki ceto na rai kiyo yan mata. wuce sanina kai ake kira dan gata, ta gabar kashi ne kuɗi ni ko da tarbiya ne rata. Zuciya da ƙuna ke ce za ki sa ta tayo sanyi, bangure na zauna tun da kafafuwa sun yi nauyi, barkon amana kuma ki sani dole sai na yi, tun da ke na nuna da ke na sani ko cikin bayi, zane yau biyayya kaina a kan sarki mata.